Baba garin nan fa an kuna fa. Ba dole a kuna ba, ba wani kuɗi. To dan aikin nan ma mun je kankara kawai muka samu matsala da injiniyan kawai injiniya sai ta nike ko A da kai kenan rigima da yanzu mun samu na wanda zamu dan sa a baki. To shine ai ki kuma rena mun wayan da yake ni kuma baran jura ba. Kai ka sani ya. Wani abu za a je a samu na cin kafin masu Babu. da Allah ban yadda da kuɗi ba? Ni da muka gani. Wai da ma rabi